ba na stalin ka samu rai ya baci hankali ya tashi kai ya dau caji ban gani in fashi kuru au ya hakuri ai magana hankalinka yake hankali na ne nisa ai ina ta sauri ne zan je dan samo abin da zan yi buɗe baki saboda kaga ga azumi ga rana ga kishin ruwa ga sauri wallahi ni na dauka kallon wasa zaka je wannan wasan da ake anan wasa kuma san ana wasa ba su waye suke wasa yan kan tudu ne da yan kan dutse suke wasa mai zafi kuwa to kace da zan je san kai ma abocin kallon bal ne gaskiya ne ai na daga kana gaskiya to kaga yanzu zan hakura sai da yamma zan yi kokarin samu abin da zan dan saka ciki gaskiya kamata ka je bari karasa ai gashi nan mai koren kaya yawa ya ba mai koren kaya zai ci wayo sun ci alƙalin wasa ya busa ba wa jajaye cewa suna cikin kunci to yanzu za su koma kashi na biyu kowa da kowa yana murna lallai wasa yana kyau lallai alƙalin wasa aiki na kyau a ci gaba sun fara busa cewa suna cikin kunci suna kan doki wai suna doki wai suna kunnan doki da na jaki yawa sun koma na biyu masha Allah sun saka wasa gashi nan sun fara mai jan riga ya ba mai jan riga dan uwansa alƙalin wasa ya to sun buga to zai buga wayo sun cuce ni waya buga min dutse wayo na mutu Allah ya isa wayo